mata adan gari mata adan gari maskalamu assalamu alaikum barka mu tsafara cewa ruku a cikin wani jini na mai suna mata adan gari shin mata adan gari shine muke kawo ku shi a kowane mako a cikin wannan shiri namu na mata adan gari akwai abubuwa da dama domin karuwar mu mata an shirye wannan shiri ne domin mu mata mu karu da abubuwa da dama kamar su kulliya gyaran jiki tsafta abin da ne sauran abubuwa da yawa na mata ba zan ja mai nisa ba zan so in sada mana bakin mu na wannan mako to malama sunana ne yin abubuwa to sai rabiyala to ina fatan mun ji sunan bakin mu da muke tare da su a wannan mako har ya yau dai muna cikin wannan shi na mun suna mata adan gari a yau za mu tattauna akan abubuwan da suka shafi kiso ko kuma in ce gyaran kai mene ne dalilin da yasa mata suke gyaran kansu ko kuma suke yin kiso to za mu so mu ji daga bakuwar mu malama Halima me yasa mata suke gyaran kai ko kuma suke gyaran kai ne mene ne dalilin da yasa mata suke gyaran kansu wannan dalilin abin da yasa mata suke gyaran kai to shi wannan gyaran kai idan har mace bata kula da kanta ba tana gyara shi tana wankewa ana sa mai mai wanda zai ƙara sa shi ne tsawo to shi kanshi suman in dai ba a sa mai mai a gyara shi bare ta ba yawa ba kuma ya dinga karya na tsintsincewa to wannan treatment din da ake amfani da su na gyaran kai shike sa kan ya dinga growing yana tsawo yayi kyau yayi shining to kira so da kike min gyaran kai dai yana kyau ga su da ayya mata ko da ba dan to ni abin da bugare ba shine a mata suna gyaran kai ne kawai saboda zasu ci tsayi ko kuma ji goma a suna yi ne kawai saboda tsaftan kansu so bayan tsaftan kansu kuma mace ya kamata a ce ta kasance mai kula da kanta musamman idan ba mata aure ba ce wacce an za ta zama matar wani to idan ba ta saba da wannan gyaran ba sai aure shi kanshi mijin in ya fita ya ga wasu matan suna hakan ya ga gida ya tarar da matarsa ba ta wannan kin ga ai akwai matsala to ya kamata mata su dage da tsaftar kai da jiki da sauransu kina yanzu shi dai tsaftar kai yana da matuƙar muhimmanci ga mu mata za mu gyara kanmu ko da ba kuma komai dai tsafta ne gare mu sannan kuma idan mun gyara shi yana ƙara tsawo sannan mu kanmu za mu ji daɗi shi to idan an gyara kan nan kiso fa me yasa mata suke yin kiso idan sun sai an gyara kan ake yin kiso ko kuma kawai za ka iya yin kiso ba tare da kin gyara kanki ba eh to wannan kuma a ra'ayi ne akwai wacce kawai bata damu ma ita da kitso ba inda ya tara da su man tana gyarawa tana daure shi da sauransu akwai wacce kuma in bata yi kitso ba ta taba jin daɗi sabo ne wannan okay yanzu kamar kowa dai yana ra'ayi wacce na ra'ayi bare da gaske yawa kamar wacce take da wata ra'ayin sa attachment wata tana da ra'ayin kitso normal haka da sauransu to malama ita kin tsaka abin da ce ta dan bar mata kai kan bayani akan me da ni ne sa ma da suke tsafta ta kai ko kuma ce suna gyaran kai har wasu da suna da ra'ayi kusa wasu kuma su ra'ayi su ke kuma za ki ce mai ba mu batun gyaran kai kin san ba a cikin tsafta ne gaskiya ke kan kidan ba gyara kai ko ba yadda ina kai ne ba hali ki ce ban bani za ki ji wani iri wani na tashi a kan ki ba a cikin dubu ne ba mamaci ba ko wanda bai riga ba da gyara kai gyara kai wasu na ra'ayi su wanke kawai su yi fakin ra'ayi wasu sa da ra'ayi su ki so bisa ga abun da ra'ayi ya maka amma dai gyara kai a riga ba da kana sai ya ce yana ne sa ka ci abun da kisa ce mana ke ma dai ya kamata a ce mata su rinka gyara kansu kusan da tsaftacewa ya kamata ba suna yi ne ko kuma suna yi ne a'a da ra'ayin kansu da tsaftar kansu ko kuma a'a yanzu kamar ni budurwa idan zan gyara kaina me yasa zan gyara kaina kawai zan yi shi ne saboda a'a ina son gyara kaina ko kuma a zan yi shi ne saboda ina gudun kar in shiga cikin taro a ji kaina yana gudawa
kai yana buga inda da dan fada kai ba kowa mace ne sai dai in kin cire ni to amma tun lokacin da ya kamata mace ta san tsaftace kanta tun lokacin da aka aike tashi ya mace a gidan su daki ga dai tun daga sati da kota da zaran an haske gashi nan ya fito daki ga an fara mata kisu ki riga kin tashi a ciki kin samu a rai ya kamata ki ba ce kina kina ba kai ba sai an sa ki zaki da tsaftar kanki a cikin ki yake inda aure kike da shi ba kowa bane zai san ga abin da ke faruwa a cikin kai ko a ba ko ci ba ko ki so sai dai kira da aure mu kira da ruwa a gida zaki shi da mun dai amma ke kai din kika wanke kai zaki ji dai mai ko da a ce kin wanke jiya ne yau kika wanka ba ki wanke kai ba zaki ji son hanka wan abu ina jikin ki ba ki ba amma duk lokacin da kike kin wanke kai kin gyara zaki ji irin you are free zaki ki komai da normal a cikin ki to ina gani yanzu kenan ita ma budurwa wanda kai yana muhimmanci gare shi balle kuma ga mata aure yanzu kenan mun yana yanzu mata aure garin kira su fice mu yana da kyau a ce koro shi mace aure ta kasance ne wanda kan ko kun ji tsafta ta kai kama ki kowa bukatar haka me yasa kama ki kowa bukatar haka kina da miji ba ke kadai kike zama a gidanki ba ba ke kadai kike zama a dakin ki ba ya riga ya kwaso gajiya ya zo ya ci abinci ya koshi ya hagoro zai kwanta ya ji ai sai har da abin da yake ko yana gani ki zai ci wayi wa Allah da bala'i na zuwa saboda san malin da ke tashi a gaji amma idan kika gyara shi da kanshi zai yi sha'awan zama kusa da ke wata ma ba za ta buge shawo ji ba na irin masu marasa sa da fari a waje haka mata na mata yin irin shi ne abun farko a sai ne kawai da kanshi gefe da kallon wani kai kada ba kake kike shi to amma yanzu kizo kamar fara kizo yanzu ra'ayi ra'ayi ne ko kuma a'a wasu na da ra'ayin su kizo mai sani ne a wasu na ra'ayin su kara gashi wasu kuma suna da ra'ayin su kawai kizo da gashin su a cikin wannan kenan har suna da shi kenan a asira gare shi a cikin wannan kuma da suke kira da akwai masu ƙari so addinin da kuke da shi dai a wanda ni sani ne kashi a ciki dai ƙari ne bai yake amma in mai kina da ra'ayin ƙari yanzu ana zamanin free world kira da ra'ayin kanki ke abin da kike so bai takura miki amma ya kamata ki zartace in mai kina ƙari ne ya kamata ka sati dai idan kika yi son nan komai kananan sa duk yanda yake ya kamata ki kunce a cikin kwana ba ku wai take ki sai ki mai kanki ma mai kawai can da kika kunce ki sai wani sabon ki yi shi to amma shi wannan kisan da suke yi a kawai dai suna yin shi ne dan ado ko kuma bisa suke san yin masu san ƙari suke yi ka in dai har yarinya za ta yi ƙari to lalle ba nuna biwa za ta yi ƙari me yasa ta yi ƙari za ta warce ne a bayan saboda mutane su gani shi yasa ta yi ya zama ado kenan ya zama ado kenan wasu suna yin shi dan ado ko fashion wasu kuma dai bayan da za a iya niyyar ta yi ƙari nan dai ba ta je bar gashin a waje ba sai dai dama na cire da gashin da ta yi so su noma za ta rinsha a waje wasu ma suna iya yi a waje da fashion kin ga kisa ko su maza da ake cewa wasu suna son mace mai gashi to irin barabar ajiya da lashi kira kasa to yanzu ni abin da ban gane ba anan ba shi ƙarin iya ƴan mata da suke kuma da matan aure su ma duk suna yi eh akwai matan auren da suke ƙarin gashin da amma gaskiya a yanzu dai ƴan mata su suka fi yawa za ki ga kashe ya fi yawa amma za ki ga yawanci ƴan mata an yi wani ma'ayin shi ya kusan kafin mazuwa an ɗaure shi da ribon haka a sake ga su a cuci mazan nan ma haka za a fito da shi sama da kwane to amma ni kamar ya fahimta ta ƴan mata suna yin ƙari ne saboda su yi ado su burge samari haka ne da su matan auren su ba sa su burge mana dan su dai sa ba sa ƙarin ko kuma a'a kawai ra'ayi ne su ba su da shi eh so akwai ra'ayi wasu kuma gaskiya kiyaye ne su ne ba kulawa da sauransu ya kamata a ce mata aure ta dinga la'akari da abin da ƴan mata suke suna jin hankalin maza da koda ba za ta yi ƙari ba koda ba za ta yi ƙari ba wasu abubuwan da ake jin hankalin maza da maza da ita ma sai ta yi wannan abin saboda mijin ta yi sha'awan yanzu ne je waje ya gani abin ƴan mata ya da gida kuma yana so ya dinga gani ba hali to shi zai sa shi ya je waje ya kula wancan mai kula wancan to malama ya ce da kin zafa abin da ce to wani shawara za ki ke bayarwa ko kuma wani ƙarin bayani za ki ke mana akan yaran gashi ko kuma wani shawara za ki ba wasu mata kamar yaran gashi kin san yaran kan da ko ce ƙari a yanzu wasu matan auren da suke yi
So we kina ma already kina da mijin ki kina so ya kamata yana akwai abubuwa da dama da yake bukata da zare yawa kuma burge shi dama aikin ku ya kwanti a gurin mu shi to amma abin da ban gane shi ne su ɗan mata sun fi mata aure ado ko kuma a su mata aure sun fi ɗan mata ado ko waye kamata a cikin ɗan mata da mata aure su fa ado idan aka ce bace in ba dai su kan jiya su fa ba sunanki bace sunanki bace da kuma kunki ado wallahi da aure da zawara mijin yaran su a'a baki da aure yanzu kike tasowa in dai sunanki bace ki aure ya ce to malama ai sai na fuji wannan mu gode to malama ko ban sani ko kina da wani karin bayani ko kuma shawara da zaki ga ba mata akan yaran karin yaran gashi eh shawara da zan ba mata mata aure da ƴan mata duka a dinga kula da tsafta kuma in shawara da zan fara ba ƴan mata sake ga yarinya tana gida ana kula ana kwaliya da saran ta aure sai ta bar waɗannan abubuwan ita a garin ta samu miji to wannan abubuwa ya ta yi na burge maza mijinta ba ya ta damu ta yi ba to ina ƙara ba ƴan mata shawara da su dage ko da sun yi aure suna kwaliya na sun samu miji su dage su yi ma wanda ya fi na da da suke yi to to malama yace da kin ji ba abin da ce to amma na manta a baya na cikin maganar a cocin to shi ma a cocin kitso ne ko kuma shi ma gyara gashi ne ko kuma menene shi da ake hano yake ai idan aka ce a cuci wala attachment kika sa ribbon kika sa roba kika sa in dai yayi wo ƙari ne ya fi gashi ki ko kuma ya sa gashi ki ya cika shi ba a cuci ne wanda aure suna yi in kika sa attachment kin sa a cuci kima a cuci ne duk da cewa a cuci yanzu suna nan da yawa har ta kai mama ana gina shi a cuci duk ka ƙara tsawo kuma shi ba a cuci ne a ta aure suna sa a cuci wasu suna sa kop wasu suna sa gungari ba dai na kofin nan da gungarin nan akwai tolan ƙasa ne sai kin je ki ki rawa yayi rawa kwangiye ne kina nufin ke nan ki ce min to shi ma duk ado ne ke nan da mata shi ma duk ado ne dai a sa ɗan kwali ne ɗan cika ko da mayafi zaki dora a kai mayafin ya tsaya gare dinga zamewa ba to yanzu su wata aure ne hada su da wani ajuji tunda su a matsayin su sun riga sun yi aure suna gidan madalan su ƴan mata ne kamata su yi aure saboda su samu samari ko kuma madalan aure to su mata aure ko me hada su da ajuji yanzu a ce biji ya fita aiki da ba ya barki kina barci ko kin tashi kina aiki kina aikata yi cikin cikin gida ya da ya sa ku kin wanka kin tsara dan kwalin nan ya tsaya da kyau sannan ga gashi ya cika ciki dole ki burge duk dai abu da kika san zai burge mijin ki dan kin sa a cuci ba wai ina nufin a kace ba irin kaman ko ribo ni a wajen na ban gane ni ba kin sa ne dai irin dai dan kin sa ne dan yau da rashi ne dole ke ma dai kina da dan gashi eh yau yau kai dai a barki a baya ki ce kan matar shi ba gashi da dan dan kwali da ya sa ki sai dai kika sa a cuci ne kika daura dan kwali dressing din kina kyau kina fitted so amma kin sa jiki yayi daidai sannan kai yayi flat ai son hau son hau ba ma kike in kika sa a cuci kika burge midin ki ko da an juma ya warware ko me kasa ki bayar ba yawa to yanzu dai yanzu gaskiya idan na fahimce ki ba mai shi da kina son ki ce mana gyaran gashi ko kuma a cuci dai yana da suma matsayin muhimmanci ga mata aure saboda su yake mata masu biyi su da suke yawa su da suke da mazaje a gida amma rina da aure ai dole in gyara kaina saboda ina sanarwa idan miji na fita zai iya ganin san da su a rige haduwa ba yau ba to dole idan na gyara kaina har garin shi zai tsaya a kaina kuma wasu abubuwan zai rinka sanarwa idan ya je gida zai ke sani yawan wani yanda ya dauko bacin rai daga jiya yana ganin ki zai ji wani irin sanyi a rai shi kuma ki ba ki daga ba kai ki daraja ki kara kasuwa a wajen shi ki ga jujiya dai baka to to kin dai ji abin da kace ban sani ba ko kuma kina da wani abu da zaki iya ƙara bayani akan ajuji da matan suke sakawa kuma da muhimmancin su ga matan aure da ƴan mata gaba ɗaya ko kuma in ce yaran kai
gaskiya ta yana da muhimmanci sosai saboda idan har mace ta yi kwalliya ta sa wannan shi kanshi daurin dan kwali ya fi zama step da kyau idan aka yi wannan a cikin maza to gaskiya ya kamata a ce mata sun ƙara dagewa akan kula da kai da tsafta da gyara to yanzu yana fahimce ki ma to bai ma kamata kenan har da kiran shi a cikin maza ba tunda mata suna yin shi ne domin maybe su gyara kansu su yi mana nasa ado to kina kenan ba so suke su tuji mana wasu ne to me yasa kai kuma da ana kiran shi a cikin maza ba kenan gaskiya kan ba a cikin maza bane tunda su kansu maza din sun gani suna jin dadi saboda sun ga mace ta aure kyau to su ko matan suna yin shi ne ba dan su ce su ba suna yin shi ne kawai dan su yi kyau a idan su to mai sai nan ina fatan kun da don wannan tattauna da muka yi akan gyaran kai za mu so mu fita daga waje domin mu dan ji ko ƙara jin ra'ayoyin jama'a akan tsaftar kai ko kuma in ce gyaran kai shi dai gyaran gashi abu ne mai muhimmanci a gurin mata ana son mace ko da yaushe ta dinga gyara gashin ta saboda in ba ta yin gyara zaka ga yana karkarewa ba ma kamar lokacin nan sanyi ya kamata duk bayan sati biyu ba wai sati ba saboda in sati ne zai dinga karkarewa amma in da zafi ne duk sati ya kamata ta dinga wankewa kafin ta je ta kiso in ba haka ba kai guri ne da ake yawan rufewa zaka gani yana wari yana tashi haka har kaga dandruff ya fara fitowa amma za ta dinga wankewa ko da yaushe san shi da take so aka ko da yaushe yana space ba ka dinga jin wani dan waruwar yana ta kanta ba zaka ga wasu mata suna yawan sa attach su cika kansu su bar shi ya dade wai duk gayu ne in ka je koya ka dan kai kanka jikin gashin su zaka je yana wari zaka ga kuma kana sa hannu irin da tiya cicika shi da yawa ba wani abu ne wannan gashin da suke loda akan sa amma za su bar iyana su koya yake su dan gyara shi su sa mai staje ko da ba su su ba zaka gan shi face ko da yaushe kuma kitso shi ma yana ƙara gashi sannan akwai mayuka da dama wanda zamu dinga amfani da su zaka ga gashi yana tsayi ga sunan ana sayarwa a ko ina amma ba wai sai mun je mun dinga loda akan wani gashi haka ba ko da yaushe gyara yana da amfani a ko da yaushe ana son a ga mace gashin ta face ko da daga an kai a je na kanshi amma ba wai yana wari ba shine kawai abin da zan iya cewa muhimmancin gyaran gashi ga ya mace abu ne mai kyau mace dai an san ta da tsafta ko da ba za ta yi kitso ba ya kamata ta dinga wanke kanta akai ko da sati biyu ta gyara shi dai saboda shi kai wuri ne mai nuna datti ga ya mace in ba a wanke shi zai dinga wari wani ma ya tsami amma wanke shi da kula da shi akai yana gyara kai yana cire datti yana kuma ƙara gashi su kitso abu ne mai kyau in ka yi shi kai ma za ka dan ji daɗi kanka zai sha iska so mace in tana gyara kanta ita ma za ta ji daɗi a jikinta man nan a dinga sa shi akai man kitso ba wai an ce lallai sai babba ko mai tsada ba a'a mai kala-kala ne in ka yi kitso duk kwana biyu saboda karewa za ka dan kitson kana shafa mishi mai so don haka gyaran gashi ga ya mace abu ne mai kyau sosai saboda yana cikin tsaftar ya mace ta kanta in ta wuce kanta a gyara yake gashin ta baya wari ba ta komai za ta dinga jin daɗi in kuma ta wuce aka ji irin kamar wari waye kai ne tunda yawanci kan 40 yake amma a wanke shi yana maganin su amusani su datti su tsinkewan gashi yawan kula da kai su gyaran gashi abu ne mai kyau barkanmu da dawowa ina fatan mun ji daɗin wannan shiri namu da muka tattauna akan gyaran kai dukkan ka alamu kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako kuma da ni hannun da ƙarshen gabatar take cewa ku kasance tare da mu a mako na gaba